Ga tananku faɗan amarya da uwar gida. A cikin wani ƙauye da yake cike da al'adu da mutunci, akwai wani attajiri mai suna Alhaji Musa. Mutum ne mai arziki sosai, amma duk da haka zuciyarsa bata samu kwanciyar hankali ba da nutsuwa ba. Yana da mata ɗaya tak, wato Hajiya Zainab, wanda suka shafe shekaru masu yawa tare. Ta haifa masa yara 3 kuma ta kasance mace mai haƙuri da biyayya. Sai dai bayan wasu shekaru Alhaji Musa ya fara jin wata sha'awa a zuciyarsa, sha'awar ƙara aure. Duk da cewa Hajiya Zainab tana masa komai yadda ya kamata, zuciyarsa ta fara karkatawa zuwa ga samari da sabuwar rayuwa. Ranar da ya sanar zai ƙara aure wa Hajiya Zainab, duniya kamar ta tsaya mata cak. Ta ji zafi a ranta, amma saboda tarbiyya da tsoron Allah ta danne komai a ranta. Ta yi murmushi na dole ta ce, Allah ya baka sa'a, ni zan ci gaba da maka biyayya kamar yadda na saba. Amma a zuciyarta kuka take yi. Bayan kwanaki kaɗan aka kawo amarya Aisha, kyakkyawa ce matuƙa, mai farin jini da jan hankali, tana da kwarjini da salo, kuma kowa a unguwar ya raba da kyanta. Tun ranar da ta shigo gidan, hankalin Alhaji Musa ya karkata kanta gaba ɗaya. Ya daina zama da Hajiya Zainab yanda ya kamata. Kullum yana ɓangaren Aisha ne, yana mata kyaututtuka kuma yana yaba mata, yana nuna mata ƙauna a fili. Hakan ya fara dagula zuciyar Hajiya Zainab, amma har yanzu ta yi shiru. Aisha daga farko ta nuna kamar mai ladabi ce, tana girmama uwar gidan a fili, tana yi mata magana cikin mutunci, amma a ɓoye zuciyarta cike take da hassada. Ta fara ganin kanta a matsayin wadda ta fi kowa daraja a cikin gidan. Saboda soyayya da Alhaji Musa ke nuna mata a cikin gidan, ta fara ɗaukan kanta sama. Wata rana Hajiya Zainab tana girki a kicin, sai Aisha ta shigo cikin kicin cikin raini. Ta tsaya tana kallon yadda uwar gidan take aikin gidan, sai ta ɗan yi murmushi mai cike da ma'ana. Ta ce, wallahi Hajiya kina wahalar da kanki sosai. Ai yanzu tunda na zo ya kamata ki rage irin waɗannan ayyukan, in ji Aisha. Hajiya Zainab ta ɗan ɗaga kai a hankali ta ce cikin nutsuwa, babu komai Aisha, ai aikin gida ba wahala bane idan mutum ya saba. Sai Aisha ta juya tana dariya kaɗan, sai ta ce, to ni dai ba zan iya irin wannan aikin ba, ni dai na fi so in zauna in huta. Daga wannan ranar abubuwa suka fara canjawa. Aisha ta fara nuna abubuwa na mugunta a cikin gidan. Duk lokacin da Alhaji Musa baya nan, sai ta dinga yi mata magana mai zafi ko kuma ta hana ta yin abubuwa a gidan. A hankali gidan ya fara zama mai cike da tashin hankali, amma babu wanda ya san abin da yake faruwa a ɓoye. Hajiya Zainab kuwa ta fara shan wahala a zuciyarta, amma ta ƙudura yin haƙuri. Tana mai fatan cewa wata rana gaskiya za ta bayyana, amma ita kanta ta san cewa wannan ba ita bace farkon babbar fitina da za ta sauya rayuwarsu gaba ɗaya. Rayuwa a gidan Alhaji Musa ta fara sauyawa sannan a hankali, musamman ga Hajiya Zainab. Duk da irin haƙurin da take yi, zuciyarta ta fara gajiya da abubuwan da suke faruwa a ɓoye. Aisha kullum ƙara fitowa take da halinta na gaske. Idan Alhaji Musa yana gida, sai ta zama kamar mala'ika mai ladabi, mai murmushi, mai nuna girmamawa, amma da zarar ya fita sai ta canja gaba ɗaya. Wata rana da safe, Hajiya Zainab ta tashi da wuri kamar yadda ta saba. Ta fara gyara gidan da shirya abinci. Sai Aisha ta fito daga ɗaki tana miƙa, tana hamma kamar wadda bata damu da komai ba. Ta zauna a kujera tana kallon Hajiya Zainab cikin raini. Hajiya, har yanzu kina ayyukan nan da kanki? Ai ya kamata ki daina. Ko kuma kina so ki nuna min ke ce uwar gida? Ta faɗa sosai cikin sigar raini. Hajiya Zainab ta ɗan tsaya na ɗan lokaci, zuciyarta na bugawa amma ta daure. Aisha ta ƙyalƙyale da dariya. To ki ci gaba, ni ba zan wahalar da kaina ba. Ni yanzu na san darajata a wannan gidan. Kalaman sun shiga zuciyar Hajiya Zainab kamar wuƙa, amma ta ci gaba da aikinta ba tare da ta ƙara wata magana ba. A rana guda sai wani abu ya faru wanda ya ƙara dagula al'amari. Alhaji Musa ya dawo gida da wata kyauta mai tsada, sarƙar zinariya mai kyau. Da zarar ya shiga gidan sai ya kira Aisha da fara'a. Aisha, zo ga abin da na kawo miki. Ya faɗa yana murmushi. Aisha ta zo kamar ƙaramar yarinya. Ya saka mata sarƙa a wuyanta, yana kallon ta cikin soyayya. Kin yi kyau sosai, ya faɗa cikin fara'a. Hajiya Zainab tana gefe tana kallon abin da yake faruwa. Ba don bata taɓa samun irin wannan ba, amma ya manta da ita gaba ɗaya ne, ya fi bata ciwon kai. Aisha ta kalli Hajiya Zainab da wani irin murmushi na nasara. Yaya kike gani Hajiya, ta yi min kyau? Ta tambaya cikin isa. Hajiya Zainab ta daure ta ce, ya yi miki kyau, amma zuciyarta na kuka. Daga wannan ranar Aisha ta ƙara ƙarfin gwiwa. Ta fara ɗaukan wasu abubuwa na gidan ita kaɗai, har ta fara hana Hajiya Zainab wasu hakkokinta. Wata rana ma ta hana matar shiga ɗakin falo da ta saba shiga. Hajiya, wannan ɓangaren yanzu nawa ne, ki dinga zama a can ɓangaren ki. Ta faɗa kai tsaye. Hajiya Zainab ta yi shiru, amma wannan karan hawaye suka cika idonta. Da daddare ta zauna ita kaɗai tana tunani. Ta fara tambayan kanta, shin wannan rayuwar ce zan ci gaba da jurewa, ko kuma lokaci yayi da zan
iya magana, amma sai ta tuna da yara da mutuncin aurenta da kuma tsoron Allah. Ta share hawayenta sai ta ce a zuciyarta, zan yi haƙuri amma har yaushe. A gefe guda kuma Aisha tana cikin ɗakinta tana dariya, tana jin cewa ta fara cin nasara a gidan, amma bata san cewa komai yana da iyaka ba, kuma wata rana gaskiya za ta fito fili. Kwanaki suka ja, abubuwa a gidan Alhaji Musa suka fara dagulewa. Hajiya Zainab ta ci gaba da haƙuri, amma zuciyarta ta fara cika da nauyi sosai. Aisha kullum ƙara isa take yi, hatta kai ga yi ga uwar gida umarni kamar wata baiwa. Wata rana Alhaji Musa ya fita kasuwa kamar yadda ya saba. Bayan fitarsa, Aisha ta kira wata ƙawarta a waya. Ta shiga ɗakinta ta rufe ƙofa, amma bata san cewa ƙofar bata rufe sosai ba. Hajiyan nan fa har yanzu tana daurewa, amma wallahi zan sa ta gaji ta bar gidan nan. Aisha ta faɗa tana dariya sosai. A gefen ƙofar Hajiya Zainab ce ke tsaye, ta zo ne domin ta kira Aisha domin su ci abinci, amma sai ta ji wannan magana, gabanta ya faɗi. Ta tsaya cak tana sauraron sauran magana. Ni dai burina Alhaji Musa ya manta da ita gaba ɗaya. Idan ya yadda ma ya kore ta a gidan, ni na san yadda zan juya shi. Aisha ta ci gaba da magana. Hajiya Zainab ta dafa kirji, hawaye suka fara zubo mata ba tare da ta sani ba. A karo na farko ta tabbatar duk abin da take zargi gaskiya ne. Aisha ba kawai kishiya bace, maƙiya ce. Ta juya a hankali ta koma ɗakinta, zuciyarta cike da rudani. Shin zan ci gaba da yin shiru ne ko kuma zan ci gaba da kare kaina? Ta tambayi kanta. A daren Alhaji Musa ya dawo cikin annashuwa kamar yadda ya saba. Aisha ta karɓe shi da fara'a, tana dariya da shagwaba. Hajiya Zainab kuma ta zauna shiru tana kallon su. A wannan karon zuciyarta ba kamar ta da bace. Ta fara jin cewa dole ne ta yi wani abu, amma kafin ta ɗauki mataki wani abu ya faru. Bayan kwanaki biyu wani bako ya zo gidan, wata tsohuwa mai kama da hikima, ita ce mahaifiyar Alhaji Musa, wadda aka daɗe ba a ganta ba. Da zarar ta shigo gidan ta fara kallon kowa da idanunta kamar mai karantar zuciya. Ta fara lura da yanayin gidan, shiru marar daɗi, da kuma yadda kowa yake rayuwa cikin yanayi na ɓoye da damuwa. Lokacin da ta zauna da Hajiya Zainab, ta lura da yadda fuskar ta ya canja. "Yata, akwai abin da yake damunki, ina gani a fuskarki." Ta faɗa cikin tausayi. Tsohuwar ta faɗa cikin tausayi. Nan take zuciyar Hajiya Zainab ta motsa, ta ji kamar ta samu wanda za ta ɓoye wani abu a zuciyarta, amma sai ta ce, babu komai idan ina komai lafiya. Tsohuwar ta yi murmushi kaɗan. Ba komai kike ɓoyewa ba, amma ki sani gaskiya kamar rana ce, ko an ɓoye ta sai ta fito. A gefe guda Aisha na kallon su daga nesa, zuciyarta ta cika da zargi. Ta fara jin tsoron wannan tsohuwar. Wace ce wannan, kuma ya nake ji kamar za ta kawo min matsala? Ta faɗa a zuciyarta. Daga wannan ranan abubuwa suka fara sauyawa a hankali, domin kuwa zuwan wannan tsohuwar ba ƙaramin al'amari ba ne. Ita ce da ta zama silar tona duk wani ƙaramin sirri na gidan. Zuwan tsohuwar nan ya kawo wani sabon yanayi a gidan Alhaji Musa. Kowa ya fara jin wani irin tsoro da rashin kwanciyar hankali, musamman Aisha. Tun daga ranar da ta shigo gidan, idanunta kamar suna bin Aisha a ko'ina. Duk motsinta tana kallonta da wani irin nazari mai ƙarfi. Aisha ta fara jin kamar an gano ta. Wata rana da safe, tsohuwar ta zauna a tsakar gida tare da Hajiya Zainab. Suna hira cikin nutsuwa, amma zuciyar Hajiya Zainab cike take da abubuwa da take ɓoyewa. Sai tsohuwar ta riƙe hannayenta a hankali ta ce, yanzu lokaci yayi da zaki daina shiru. Haƙuri yana da kyau, amma idan ya wuce kima yana zama zalunci ga kai. Waɗannan kalaman sun shiga zuciyar Hajiya Zainab sosai. A karo na farko ta ji ƙarfin gwiwa yana tasowa a ranta. A rana guda wani lamari mai girma ya faru. Alhaji Musa yana zaune a falo tare da Aisha suna hira cikin annashuwa. Sai tsohuwar ta shigo a hankali ta zauna kusa da su. Ta kalli Aisha kai tsaye sannan ta ce, ke ce sabuwar amarya ko? Aisha ta yi murmushi da isa ta ce, ni ce. Tsohuwar ta ɗaga kai ta ce, Allah ya baki zaman lafiya. Amma ki sani zaman aure ba wasa ba ne. Ana gina shi ne da gaskiya da adalci, ba da cuta ba. Nan take fuskar Aisha ta soya kaɗan, amma ta ɓoye. Ban gane ba inna, ta faɗa tana murmushi na dole. Tsohuwar ta kalli Alhaji Musa. Yaro, ya kamata ka tabbata kana adalci tsakanin matanka. Alhaji Musa ya ɗan rikice, sai ya amsa da cewa ina ƙoƙari. Sai tsohuwar ta girgiza kai a hankali. Ba ƙoƙari ake buƙata ba, adalci ake buƙata. Idan ka fifita ɗaya ka cutar da ɗaya, to ka buɗe ƙofar fitina a gidanka. Shiru ya rufe falon. Aisha ta ji wani irin haushi a zuciyarta, amma ba za ta iya cewa komai ba. A daren ranar Aisha ta kira ƙawarta kamar yadda ta saba, amma ba ta san cewa wannan karon tsohuwar tana kusa tana sauraron ta ba. Wallahi wannan tsohuwar tana bani haushi, amma zan san yadda zan yi in kawar da ita. Ba zan bari ta lalata min komai ba. Aisha ta faɗa cikin fushi. Tsohuwar ta ji komai kamar wadda ta tabbatar da abin da ake zargi. Washe gari da safe ta kira Alhaji Musa a gefe. Zan gaya maka gaskiya,
amma dole ka yi haƙuri. Ka saurare ni. Alhaji Musa ya zauna cikin damuwa, sai tsohuwar ta fara zayyana masa abubuwan da ta gani da kuma wanda ta ji. A hankali fuskar Alhaji Musa sai ta fara canjawa. Ba zai yiwu ba, Aisha ba za ta iya haka ba, ya faɗa cikin rashin yadda. Tsohuwar ta kalle shi sosai. To ka bincika da kanka, gaskiya ba ta tsoron gwaji. A wannan lokacin ne zuciyar Alhaji Musa ta fara shakku. Ya fara rage wasu abubuwa da ya gani amma ya yi watsi da su. A gefe guda kuma Hajiya Zainab tana zaune ita kaɗai. Tana jin wani sabon yanayi a zuciyarta, yanayin da bata taɓa ji ba. Ba tsoro bane, ba baƙin ciki bane, sai dai wani irin zargi na zuciyarta. Domin kuwa lokaci ya kusa da gaskiya za ta fito fili. Kuma wannan karon babu wanda zai iya ɓoye ta. Bayan magana da tsohuwar ta yi masa, zuciyar Alhaji Musa ta kasa samun nutsuwa. Kullum yana tunani Aisha da gaske ne tana yaudararsa ko kuma kawai zargi ne. A daren ranar ya kwanta bacci, ya gagara juyawa. Ya fara juye-juye yana tunanin abin da suka faru a baya. Ya tuna yadda Aisha take canjawa idan baya nan. Sai ya tuna yadda Hajiya Zainab ta zama mai shiru da damuwa. Ya tuna wasu ƙananan abubuwa da ya gani amma ya yi watsi da su saboda soyayya. Ko na yi kuskure ne? Ya faɗa a zuciyarsa. Washe gari ya yanke shawarar zai bincika da kansa. Da safe ya shirya kamar zai fita kasuwa kamar yadda ya saba. Aisha ta raka shi har ƙofa tana murmushi tana masa bankwana cikin soyayya. Amma a wannan karon Alhaji Musa bai tafi nesa ba. Ya ɓuya a wani guri yana kallon duk abin da yake faruwa. Bayan mintuna kaɗan Aisha ta dawo cikin gidan. Fuskarta ta sauya gaba ɗaya, ba sauran murmushi, ba sauran ladabi. Ta kira Hajiya Zainab da murya mai ƙarfi. Hajiya Zainab, zo nan. Hajiya Zainab ta fito a hankali kamar yadda ta saba. A nan ta amsa cikin nutsuwa. Aisha ta daɓe bakin. Ki je ki wanke min kayana yanzu kuma ki tabbatar kin gama kafin rana ta yi zafi. Hajiya Zainab ta ɗan tsaya ta ce, Aisha idan da wasu abubuwa da nake ji. Kafin ta ƙarisa, Aisha ta katse ta da tsawa. Ni ba na son gardama, ki yi abin da na ce. A wajen Alhaji Musa yana jin komai, gabansa ya faɗi. Wannan ba irin Aisha da yake gani ba ne. Hajiya Zainab ta sunkuyar da kai ta juya ba tare da ta sake magana ba. Bayan ta tafi, Aisha ta zauna a kan kujera tana dariya ita kaɗai. Dole ta bar gidan nan ko ta so ko ba ta so ba. Ta faɗa a hankali ne. Wannan kalmar ta girgiza zuciyar Alhaji Musa. Wannan lokacin ya fara tabbatar da gaskiyar da tsohuwar nan take faɗa. Cikin shiru ya bar wajen. Zuciyarsa cike take da damuwa da takaici. Na cutar da Zainab, na zalunce ta. Ya faɗa a zuciyarsa. A ranar bai dawo gida da wuri ba. Ya zauna yana tunani mai zurfi. Da yamma ya dawo, amma sai ya nuna kamar ba abin da ya faru. Aisha sai ta karɓe shi kamar yadda ta saba, da murmushi da shagwaɓa. Amma wannan karon idanuwansa sun canja. Yana kallon ta, amma zuciyarsa ta fara nesa da ita. Daga baya ya kira Hajiya Zainab a ɗaki. Da ta shiga ɗakin ta tsaya cikin girmamawa. Sai ta tambaya, ka kira ni? Alhaji Musa ya kalle ta, zuciyarsa cike take da tausayi. A karo na farko cikin lokaci mai tsawo ya ga irin wahalar da take yi. Hajiya Zainab ta yi shiru, hawaye suka cika idanuwanta. Ta daɗe tana ɓoyewa, amma yanzu ta ɗago kai a hankali. Idan na faɗa maka za ka yarda? Ta tambaya. Wannan tambayar ta sosa zuciyar Alhaji Musa. Ya ce cikin ƙasƙanci, na shirya jin komai. A wannan lokacin ne komai zai fara bayyana.